قول السلام عليكم. أنا لهيا. يا جيا. تو نازو مكو دا مجانا غدا. وده كي نزو إتما تازم مجانا بابا أجريم. وان جيرجي دا زاكو شجع جيرجي ويمني. كوما كون سان جيرجين ده كي أمبارا شي صدقة سبو ده كي كجدا. A cikin kasan nan akwai mutanen da suke sa ku biya shi ina da labarin nan kuma har na fara sanin da wadawa suke sa ku biya na ga ya muku ba jirgin biya bane jirgi ne wanda yake mutun ya biya ku dille sai fa sai shiga zashi jine 40 kuma abubuwan da naji mutane sun biya nan sun kusa da wancan jirgi na kasuwa bayan su sun yi daga yau ku ga ma mutane an ce jirgin oyam zai tashi kowa kar ya kara barar sisi bayan cin kudin gyaran takarda wanda ake muku nan a ambassad amma abu yayi yawa talaka ta je ta yi aiki shekara da shekaru a kamata a bata kashi aiki na fekin ta wayansu ma an kashe su bace har yanzu ba mu san inda suke ba an sun tattaro wani da abu akwai wa'anda yake suna nan suna rike suna jibin su zo su kama musu abin da za su kai ma gida to wannan abu ya tsaya daga yau wanda ya sake kama muku kudi ku gaya mana shi mun san inda za mu sashi wanda zai yi cin hakin ku ya sake zuwa gare ku ya ce ku biya kudin jirgin oyam ku kawo mana shi ko ma shi wane ne ko daga ina yazo wannan jirgi ba na kudi bane sadaka ce da aka yi ya kai talakawa wayanda ba su iya zuwa gida wayanda yake wasu an kamo su wasu ba su iya zuwa ba wayansu ba su da lahiya wayansu suna da mata da yara ya kamata su tai gida saboda su ne aka yi shi ba saboda biya ba wanda yake da kudi akwai kamishin ne akwai kudin biya ya je biya jirgi na kudi tun da shi ma akwai shi amma aka ce jirgin oyam an muka sake jin mutum ya kama kudi ga mutane na jirgin nan na oyam wannan kuma ya san da cewa da mu da shi sai mun shiga wando guda kuma babu abin da zai raba ku in Allah ya yarda shine nake son ga mu taba taba wala nagode kuma Allah ya kai ku lahiya Allah ya kai ku lahiya amin